Assalamu alaikum abokina kai ne. Normal. Iya kwana bi kawai. Yanga ka koma gefe kai wani lakuri da kai kai wani fakare da kai duk ko ba wani walwala ta tare da kai cikin mutane ma ka rine shiga yare ka ra gefe ka lakurce. Wallahi tallahi haya. Soyayya nake so in fara. Amma na rasa wace yarinya zance ina so. Yan matan nan tsoron su nake. Duk wata ka je ka ce kana son ta sai ta zo ma da matsala. Shine gabaki ɗaya kuma wallahi ina son na fara soyayya. Aure nake so ne. Kai kawai wannan ita ce matsalar ka? Ita ce. Yep. Kaga bari mun baka lambar wata yarinya. Ka kolo ta. Normal take lafiya lau na gaya ma za ku sha soyayya da ita. Ina waye kan baka lambar ta? Sa lamba. Bata da matsala. Kai bata da wata matsala na gaya ma normal take. Allah. Allah wallahi kai. Na lan wayar ka take. Sa 080 080 61 62 62 4 ka kolo ta yanzu nan ko bara ma an sa ta an sakuwa. Okay zubata. Ya sunan ta Z baby. Ko ba kudi akwai soyayya. Libna daimun ya. Hello. Assalamu alaikum. Zice? Eh, zi fansi alai. Dama na ganki ne. Wallahi to shine nace bara in dama kiraki. Fadi ina jin ka mana. Kawai dama ina son ki ne. Kana da kuɗi? Ban gane ba. Nace kai mai kuɗi ne? A'a. Shine zaka janyo wani tsantsaman jikinka ka ce kana so na? Dallawari dan tasha kawai. Ke kuma kaskiya rabu mai jini? A'a. To idan ban rabu mai jini ba wa kake so na raba irin ka motsatse? Dallawari can ka je ka sami irin ka mai tallan shinkafa da wake. To. Ba matsala, ciko fans to. Me? Hello? Hello? Hey. Ciko fans to. Lalle ma ga yana yare na mun. Aba abokina zaka mun haka. Me ya faru? To ai ni ka ballo mun ruwa. Wallahi duk wata mace a ranzu da kace mata ciko fans to. Wallahi kware ka zage iyayenta gaba ɗaya tsaf. Kai ban da abinka ai ban faɗi sunanka ba. Ban ce mata kai ka bani number ta ba. Ya gane kuma fa. To zo mu yage. Mu yage.